Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Kungiyoyin kwadago a Najeriya sun fara yajin aikin gargadi. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wasu masu garkuwa da mutane 26. Labarin ƙetare kuwa, Amurka ta gargadi Koriya ta Arewa kan sayarwa Rasha makamai. Sai kuma a fagen wasanni, inda Ramos ya sake komawa Sevilla bayan shekaru 18 da barin kungiyar. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Kungiyar kwadago a Najeriya ta lashe takwabin tsayar da hada-hadar tattalin arzikin ƙasar nan na ɗan wani lokaci, yayin da ta ce ta shirya tsab domin shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a faɗin ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan matsin tattalin arziki da ya addabi al'ummar ƙasar ne, biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. A yau Talata ne NLC ta fara yajin aikin na gargaɗi, duk da buƙatar zaman tattaunawa da gwamnatin ƙasar ta nema a yi sa'o'i da suka gabata, sai dai kungiyar ta ce babu fashi. Wannan matakin ya samu goyon baya daga manyan masu ruwa da tsaki da suka hada da bangaren bankuna, kungiyoyin farar hula da kungiyoyin ma'aikata, yayin da suka hada kai domin magance matsalar tattalin arziki da ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. Sarkin Kano na 14 Muhammad Sanusi na biyu ya ce tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ce ta yi sanadin taɓarɓarewar tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fama da shi a yanzu haka, ba wai gwamnatin da ta gaje shi ba ta Bola Ahmad Tinubu. Sarkin ya ce gwamnatin Buhari a cikin shekaru 8 da ta yi ta rugurguza tattalin arzikin ƙasar nan ba tare da sauraron shawarwarin masana ba. Sanusi na biyu, wadda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN ne, ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo a lokacin da yake jawabi ga ɗalibansa a taron karantarwa na addinin musulunci da ya saba yi. Ya ce 'yan alfarma da suka mamaye gwamnatin Buhari su suka janyo halin da ake ciki, inda ya buga misali da cewa ɗan ƙaramin yaron da ba shi da ƙwarewa zai iya mallakar jirgin sama mai zaman kansa a ƙarƙashin gwamnatin da ta shuɗe, saboda yana samun dala akan farashin gwamnati, sannan ya saida wa 'yan kasuwar canji don samun ninkin riba. Sanusi na biyu ya kuma ce karɓo rancen da gwamnatin Buhari ta yi ya rugurguza tattalin arzikin Najeriya, wadda ya sa shi a ya sanya 'yan Najeriya a mawuyacin rayuwa da kuma a halin yanzu da karyewar darajar naira. Kotun da ke sauraron karan zaɓe na shugaban ƙasa a Najeriya ta ayyana ranar Laraba 6 ga watan Agustan nan Satumban nan na shekarar 2023 a matsayin ranar da za ta yanke hukunci na ƙarshe game da ingancin zaben watan Fabrairu da ya gabata. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, magatakardar kotun Umar Bangari shine ya bayyana hakan a ranar Litinin, yana mai cewa za a baiwa 'yan jarida damar shiga kotun, sannan su yaɗa shari'ar kai tsaye a gidajen talabijin da rediyo. Jam'iyyun Labour Party da kuma PDP ne dai suka shigar da ƙara kan zaben shugaban ƙasar, suna masu ƙalubalantar ingancinsa, yayin da suka buƙaci kotu da ta rushe sakamakon da ya tabbatar da Bola Ahmad Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaben. Bayan hukuncin zaben shugaban ƙasar, ana sa ran kotunan sauraron kararrakin zaɓe na jihohi 25 a faɗin ƙasar nan su ma za su yanke nasu hukunci kan ingancin zaben gwamnonin da kuma 'yan majalisar jihohi har ma da na tarayya. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya magantu kan dalilin da ya sanya ya zaɓi marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa a matsayin magajinsa, duk da rashin lafiyar da ya yi fama da ita.
Yar'adua dai shine shugaba na biyu da ya karbi ragamar mulkin Najeriya bayan komawar ta kan turbar dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Da yake zantawa da 'yan jarida wato jaridar Cable a ranar Litinin, Obasanjo ya musanta zargin da ake yi masa na assasa magaji mai rauni a matsayin shugaban Najeriya bayan karewar mulkinsa. Obasanjo ya ce ya samu bayanai da kuma shawarwari daga ƙwararru a fannin kiwon lafiya, inda duka suka tabbatar masa da cewa duk da an yi masa dashen koda yana da ƙoshin lafiyar da zai jagoranci ƙasar nan. Obasanjo ya ƙara da cewa babbar hujjar da aka bashi ita ce Yar'adua yana da mutunci kuma ba zai saci kuɗin gwamnati ba. To sai kuma fannin tsaro a nan jihar Plateau, inda rundunar 'yan sandan jihar ta gabatar wa manema labarai wasu mutane 26 da take tuhuma da aikata manyan laifuka daban-daban. Waɗanda rundunar 'yan sandan ta cafke sun haɗa da waɗanda take zargi da kisan kai, yin garkuwa da mutane, mallakar bindigogi da makamai ba bisa ƙa'ida ba da sauransu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau DSP Alfred Alabo ya ce sun kama waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar Jos su 7 da wata mace da ta sace ɗiyar makwabciyarta zuwa Lagos, masu satar manyan wayoyi wato wayoyin wutar lantarki da sauransu. Salisu Yahaya, wadda ake zarginsa da yin garkuwa da ɗaliban jami'ar Jos su 7, yana cikin waɗanda suka fasa gidan yari na Jos suka gudu a shekara ta 2020. Ya shaida cewa abokinsa da suka haɗa gidan yari shine ya yi garkuwa da ɗaliban. Rundunar 'yan sandan dai ta sha alwashin bankaɗo duk wasu ɓata gari da ke ɓoye a faɗin jihar Plateau domin tabbatar da zaman lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. A wani labarin makamancin wannan, rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta gabatar wa manema labarai waɗanda ake zargin cewa masu garkuwa da mutane ne da satar shanu da yawansu ya kai 32 a hedkwatar 'yan sandan jihar Adamawa da ke Jimeta, fadar gwamnatin jihar. An dai kama su da kuɗi fiye da miliyan 1 da ma wasu motoci guda 4 da bindiga kirar AK-47 guda 5 da kuma wasu bindigogi kirar hannu guda 21. SP Suleiman Yahaya Unguruje shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Adamawa, wadda ya yi ƙarin haske dangane da waɗanda ake zargi da manyan laifuka a jihar, irin su garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da satar shanu, inda yake cewa an kama mutane 30 aka kuma ƙwace bindigogi da kuɗi a hannunsu. A ranar Litinin, gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayar da umarnin ɗaukar 'yan sa-kai a matsayin ƙari ga ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi domin magance tsaro a jihar. Ɗaukar 'yan sa-kan da yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da aka tattauna a zaman majalisar zartarwar jihar Zamfara, wadda gwamna Lawal ɗin ya jagoranta. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce an gudanar da wannan zama ne a zama na majalisar zartarwar ne a fadar gwamnatin jihar da ke Gusau. Ya ƙara da cewa har wa yau a wurin taron majalisar ta ba da umarni a gina sabbin azuzuwan karatu tare da sabunta wasu a faɗin ƙananan hukumomi 14 na jihar. To daga Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya sai kuma labarin ƙetare, inda gwamnatin Amurka ta yi kira ga Koriya ta Arewa da ta kaucewa sayar da makamai ga shugaba Putin, tana mai tunasar da hukumomin Pyongyang alkawarin da suka ɗauka na kaucewa sayar da makamai ga Rasha da yakin Ukraine. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya ce ya samu bayanan sirri da ke nuna cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shirya ziyartar ƙasar Rasha domin ganawa da shugaba Vladimir Putin a daidai lokacin da Rasha ke ƙoƙarin cefano makamai masu hatsari daga Koriya ta Arewa domin amfani da su a yakin da take yi da Ukraine. Jami'in ya ce akwai yiwuwar shugabannin biyu su yi ganawa a cikin wannan wata da muke ciki. To a wani labarin ƙetaren na daban kuwa, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce yarjejeniyar da ta baiwa Ukraine damar fitar da hatsi cikin aminci ba za ta dawo ba har sai ƙasashen yamma sun biya buƙatun Moscow na sauƙaƙa fitar da kayayyakin noma daga Rasha. Shugaba Putin ya bayyana haka ne bayan tattaunawa da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan,
a birnin Sochi na ƙasar Rasha. A taron manema labarai na haɗin gwiwa da shugabannin biyu suka gudanar, Vladimir Putin ya ce Rasha na gab da ƙulla yarjejeniyar da za ta ba ta damar samar da hatsi kyauta ga ƙasashen Afirka 6. Ƙasashen da suka hada da Burkina Faso, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Eritrea, Mali da Somalia da kuma Zimbabwe, kowacensu za ta samu tan 50,000 na hatsi kyauta, inda Rasha za ta ɗauki nauyin tura musu shi ƙasashensu. To a fagen wasanni kuwa, tsohon ɗan wasan baya na ƙasar Spaniya Sergio Ramos ya koma ƙungiyarsa ta Sevilla shekaru 18 da barin ƙungiyar zuwa Real Madrid. Bayan da ya bar Paris Saint-Germain, ɗan wasan mai shekaru 37 ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekara guda. Ramos da ya lashe kofin duniya da gasar cin kofin nahiyar Turai guda biyu tare da ƙasar Spaniya, inda ya buga wasanni 180 a tarihi cikin shekaru 16, yayin da kuma ya ɗauki kofin zakarun Turai sau 4 da Real Madrid. Dan wasan dai ya taso ne a wajen birnin Sevilla kuma ya koma makarantar horar da kungiyar yana shekaru 7, inda ya buga mata wasanni 50 kafin ya koma Real Madrid a shekara ta 2005. To wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos din jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mai sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Bashir Musa shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity